musulmai ne to kawai mu jingina mai yahudawa mu ce yahudawa wanda suka yi mu rufawa ɗan uwan mu musulmai asiri mana to shine Allah subhanahu wa ta'ala yake fada wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan ayoyi ce wannan littafin fa mun saukar maka shi da gaskiya ne an gina shi akan gaskiya ne litahkuma bainan nasi bima arakallah dan kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya nuna maka na gaskiya anan in muka kula Allah subhanahu wa ta'ala cewa ili tahkuma bainan nasi kai hukunci tsakanin mutane ma'ana addinin musulunci addini ne da yazo da adalci ga musulmi da wanda ba musulmi ba addinin musulunci bai shardanta adalci shi bai takalta adalci shi ga wanda aka hada addini ɗaya da shi ba har wanda ba musulmi shi yasa Allah ya ce lita kuma bainan nasi ba bainal muslimina ba kai hukunci tsakanin mutane in banda addinin musulunci ba taba addinin da ya baiwa wanda ba musulmi ba cikakken yanci kamar na musulmi domin aka ce bimmi abinda mutane da yawa ba su fahimta ba in aka ce zimmi wato wanda ba musulmi ba wanda yake zaune cikin al'umma musulmi a karkashin udan su to wato mutumin da yake da alƙawarin Allah akan sa kenan wato an mashi alƙawarin bashi kariya akwai zimmatullahi wa zimmatu rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake fadi a hadisin Abu Dawud ko manin taqasa zimmiyan awik tata'a haqqahu aw zalamahu fa ana hajijuhu yawmal qiyamah duk mutumin da ya cutar da zimmi ya shiga haƙƙin sa ya cutar da shi ba da haƙƙi ba to ni ne zan husuma da wannan mutumin ranan tashin kiyama inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam al-imam al-qarafi yana fadi ya nakalta daga ibnu hazm ya nakalci ijma'i cewa idan da zimmiyai da suke zaune cikin musulmi waɗanda ba musulmi ba suna zaune tare da musulmi sai wani ya zo ya kawo masu hari to wajibin musulmi ne su tashi su kare waɗanda ba musulmin ba kirista ko yahudawa ko abokan zamansu dai wanda suke zaune tare a cikin zimma wajibi ne su tashi su kare su ko da musulman za su rasa rayukansu cikin ƙoƙarin kare waɗannan zimmiyan dole ne su tashi su kare su saboda aminci saboda amana saboda alƙawari na kyakkyawan zamantakewa da yake tsakanin musulmi da waɗannan mutanen wanda aka assasa shi a kai dan haka wato wanda suke cikin zimma malaman hanafiya kamar littafin رد المختار يعني قلت شيوا حق زمي ما يا في حق دان اوا مسلم حق زمي حق كريستا wanda kuke zauna tare na amana fa na amana ko da yake wato an ce shine kaman zaman da muke yanzu a kaida sabanin haka to sabawa ne domin mun sani kaidan zimmi a kaida zai zama yana biyan wani kudi ko na zama kaman haraji na zama a cikin kasan musulmi to amma wannan in yana zauna a kasan ku ne
kuna kasar musulmi kamar yanda dai kai yanzu in ka je kowace kasa a duniya zaka rika biyan residence visa ko zaka rika biyan kudi duk shekara ana ƙara baka residence permit to wannan residence permit din a kaida sai ya biya amma wannan saboda yana zauna a darul islami to amma in ya zama ana zauna ne a cikin ad-daulatul madaniyya to kaga har yanzu dai yana da irin wannan haƙƙin a kaida a asali amma idan wasu abubuwa suka faru mu'amala ta lalace a wato haƙƙin da ya kamata a ce yana da shi din ko ta hanyar sa ko ta hanyar musulmi Allahu a'lam dai aka domin gaskiyar magana addinin musulunci yanda ya assasa zamantakewa tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba mutum zai rasa yaushe ne a ina ne aka sami matsala abubuwa suka lalace za a rasa domin mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukan mun san sahifatul madina ko cikin karatun mu na bana mun yi ishara zuwa gare ta da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina yawan ba mutane misali da wannan duk yawan matasan garin madina musulmi amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi daukan mai matsa hidima a gida sai ya dauki ba yahudi matashi shine mai hidima a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba yahudi saboda a nuna maka kimman nagartan zamantakewa ko mun gani a tarihi yanda jagorori musulmai irin su sayyidina Umar Allah ya kara masa yarda suke hukunta manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda an shiga haƙƙin kirista ko dan sayyidina Amr ibn al-As Muhammad ya taba yin wani husuma har ya kai ma ya daki wani baƙi kirista a garin Masar inda mahaifin shi Amr ibn al-As yake gwamna wannan baƙin shi kuma ya tashi tun daga Masar sai da ya je Madina neman Amirul Mu'minin ne ya kai ƙara yaje ya kai ƙara Sayyidina Umar ya sa Sayyidina Amr ibn al-As ya dauko dan nasa Muhammad da kanshi ya kawo sa su taho su biyu gwamna ba gwamna ba kaman kace shugaban kasa na kasan Masar a lokacin kuma sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma yace ya dauko shi yazo kuma ya tsananta masa ukuba a bainal mala'i ya fadi shahararren maganan nan nasa matasta'abtumun nasa wa kad waladatum ummahatuhum ahrara yaushe kuka bautar da mutane alhali uwayensu sun haife su entertu ya saboda haka alaƙar musulmi da wanda ba musulmi ba asali alaƙa ce ta girmamawa alaƙa ce ta mutuntawa alaƙa ce kamar yadda muka ce wasu malamai sun tafi akan har ma muna ganin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya ma la tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan in za a yi magana da su sai dai da wanda ya fi kyau amma duka wannan ba yana nufin kuma irin yanzu alaƙa ta siyasa yanda alaƙar ta koma ta siyasa abinda nake nufi ta siyasa aka shigar da bambancin addini cikin siyasa ya zama sira'i ne da cutarwa da abubuwa wanda duka ba shine karantarwar musulunci ba kuma ba zai zama shine karantarwar addinin kristan ba ala kulli halin dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yayi mashi umurni yayi hukunci tsakanin mutane li tahkuma bainan nas tsakanin mutane da alqur'ani idan aka ce hukunci yana mana nuni zuwa ga wata mas'ala muhimmiya tasarrufat din manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam watan abubuwan da yake yi na yau da kullum cikin mu'amalansa ko maganansa ko cikin hukuncen sa yana iya yin abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na annabi manzo yakan kuma yi abu a matsayin shi na shugaba yakan kuma yi abu a matsayin sa na alƙali shine zaka ji malamai suna cewa akwai litafi ma da aka kalla tasarrufatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama bainal imamati wal qada'i wal ifta'i al imam al qarrafi ya kawo a cikin al furuq din sa ko al farq bainal qada'i wal ifta wato menene akwai bambanci tsakanin qada da ifta to amma ba wannan ne abin mahallu abin da nake so in ishara zuwa gare shi ba wato abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke aikatawa kansa yakan aikata a matsayin sa na jagora yakan aikata a matsayin sa na alƙali abin da ya aikata a matsayin sa na jagora ba annabi ba
sallallahu alaihi wasallam ba a matsayin sa na manzo mai isar da wahayi ba to anan yawanci dama galiban yana zama cikin lamarin rayuwar mutane ne na duniya to shine abin da yake cewa ma allamtukum ko ma amartukum bi min sha'ani dunyakum fa antum a'lam abin da ne muku umurni daga lamarin duniyan ku ko fisalin lamarin duniyan ku shine irin wancan kissan badar din annuzulu bi adna ma'in zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abu yayi magana a matsayin sa na alƙali idan yayi magana a matsayin sa na alƙali akwai bambanci tsakanin qada da ifta idan ifta ne idan fatawa ne akai ma mutum zai iya zama ya shafi wani bayan nan kuma zai ba mulzim bane kamar yadda muka sani in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba amma zai iya shafan wani ma amma in qada ne to zai takaito akan wanda akai wa dan haka zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana amma sai kaga malamai daga baya sun zo sai ce ba za su yi aiki da wannan maganan ba gashi manzon Allah ne ya faɗa sai a tambaye su ta yaya sai ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan hukuncin ne a matsayin sa na alƙali shi kuma alƙali idan zai hukunci ne gurgurdan yanayin wannan lokacin yanayin wannan masu husuman su biyu dan haka ba dole a wani yanayi daban kuma a dauki wannan hukuncin ba ina fatan mun fahimta kamar misali hadisin Hindu da ta kawo karan mijinta Abu Sufyan cewa yana da rowa baya ba su abin da zai ishe su na abinci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta dauki gurgurdan abin da zai ishe ta ita da iyalinta da ƴaƴanta amma kar ta yi almubazzaranci da yawa daga malamai sai suka ce wannan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi a matsayin alƙali ne dan haka ba hujja ba dan kana da haƙƙi a wajen wani ka je ka ce tunda ina da haƙƙi a wajen shi bari in je dauka kawai ina fa wuce ta zuwa ga wani ba har sai an sami dalilan da zai nuna yuyuwan wucewa din ina fata mun fahimta wannan mas'aloli ne wato muhimmai kwarai da gaske wanda zai sa ka ga malamai sai ka ga hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma zai ce a'a ba za a yi aiki da wannan hadisin misali hadisin al-bawlu qa'iman atta nabiyyu sallallahu alaihi wasallam subadata qaumin fa bala qa'iman aiki ne gashi ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi amma sai malamai su ce maka makruhi ne al-bawlu qa'iman dan mene shi kuma wannan wani dalili ne dabba sai ce maka wancan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mu'allal ne da wani illa akwai wani dalili ne da yasa saboda haka mutlaqan wannan yin bai bada hukuncin daman wani yazo ya aikata ba to misalan dai wannan suna nan a cikin hadisi suna nan da yawa wanda zai sa mutum yayi taka tsantsan wajen daukan hukunci in ba daga wajen malamai ba malamai ne suka ce mishi eh wannan hukuncin za a dauki wannan hukuncin a nan wajen domin a ina yawan fadi ko malamai al-Imam Tirmidhi yana fadi a muqaddiman sa cewa littafin sa akwai hadisai guda biyu sun inganta ba mai kokonta ingancin su amma kuma duk malamai ba su aiki da su sun inganta amma ba a aiki da su to saboda dai dalilai ne da malaman suke amfani da shi an ce malamai kuma duka ba wai da istisna'i banda wane ko wane ba wala ta kullil kha'inina khasima kada ka zama mai jayayya mai husuma wajen kare kha'inai masu munafunci wannan ayar ko da yake ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne amma ana nufin al'umman sa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai taba zama mai kare munafukai ko mai kare mai husuma cikin kare masu ha'inci ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana yi dai da al'umman sa kada mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu kasance haka sannan har yanzu kuma ayar kalubale ne ga lauyoyi kalubale ne ga duk wanda yake muzawalan aikin lauya ba na cikin masu nan da nan da sauri ba tare da lura da yanayin al'umma sai ta cewa abu bai halatta ba abu bai halatta ba su wahal su takura rayuwar al'umma aikin lauya ana bukatan shi saboda akwai
dalilai da yawa da zasu sa kaman can ga can ayatu din ko fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adl falyumlil waliyuhu bil adl kaga waliyuhu anan ga nan safihan aw da'ifan daga cikin da'af kuma yanzu shine rashin ilimin sanin dokoki din shi lauya yafi ka sanin dokoki yafi ka sanin hanyoyin da za a bi da hanyar da za a fita da hanyar da za a shiga da sauransu to saboda haka ya zama dole mutum ya isti'ana da lauya amma shi kuma lauya anan ya ji tsoron Allah kar ya zama hasim ga kha'inai kada ya rika kokarin kare azzalumai kada ya rika kokarin kare azzalumai kawai saboda ya iya yana da wayau yana da dabara ya san yanda zai yi ya mai da ya san wane ba shi da gaskiya ba laifi bane ka san mutum ba shi da gaskiya kai kokari a sassauta mashi ukuba domin wannan asali ne a cikin addini sassautawa abin so ne kuma mun gani a aikace wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum yazo ya ce yayi zina manzon Allah ya waiga can ya dawo ya ce ya rasulullahi yayi zina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kara waigawa wani barayi ko saboda haka sassautawa da neman uzuri da sauransu wannan asali ne a cikin addini inna hadha ad-din la yusrun wa lam yashad ad-din ahadun illa galabahu yasiru wa la tusiru bashiru wa la tunfiru da sauransu yasiru wa la tusiru afwan to amma ba banda mutun ya nema mai da mara gaskiya mai gaskiya dan ya iya magana ko kubutar da azzalumi dan ya iya magana to nan ya zama khasimun lil kha'inin ya fada cikin wannan hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah subhanahu wataala yake yi wala takullil kha'inina khasima so da haka mutane su ji tsoron Allah wanda suke muzawalan wannan aikin ba laifi su je su kare mutumin da yake mai gaskiya wannan zai zama babin ta'awun alal birri wa ta'awunu alal birri wa taqwa ba laifi su je su taimaki wanda yake ma ba shine mai gaskiyan ba cikin samun sassauci amma tare da tabbatar da rashin gaskiyansa da za su yi wannan da an hutar da alƙalai da dama ko da kila an hutar da alƙalai wallahi ya yadda ba shi da gaskiya amma muna neman a sassauta masa shari'ar musulunci ya yadda da wannan amma ba a zo a dinga karewa a rika kokarin a mai da rashin gaskiya gaskiya wanda kuma wannan yana cikin babban abin da ya jefa kasar mu cikin halin da take ciki saboda kawai an sami yanayi na ana da dama mutum ya je ya nemi duk wani hanyar da zai bi ya kare mai laifi koko ya je yayi kowani irin laifi ya dawo ya bi duk hanya bi duk hanyar da za a bi a kare shi a mai da ƙarya gaskiya alawana ta wal iyazu billahi wanda yake shine wannan al khusuma lil kha'ini Allah ya kare mustaghfirullah استغفر الله ان الله كان غفورا رحيما الله سبحانه وتعالى يتي كني مي غفران الله سبحانه وتعالى للي الله سبحانه وتعالى يكسنشي مي يوان غفرا الله سبحانه وتعالى يكسنشي مي يوان جنكاي انان malamai suka ce ana ci da Allah ne subhanahu wataala kara ambatan Allah ne kara tasbihin Allah ne kara zikirin Allah ne nau'i ne na zikirin Allah wasu kuma suka ce an dai fada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana nufin al'umman sa astaghfirullah inna Allah kana ghafurur rahima amma muhimmi dai shine a nuna mana muhimmancin yawaita neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala idan har Allah zai ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa huwa rasulullahi al-ma'sum shine manzon Allah ya astaghfirullah na tausayin wadanda Allah ya kaddara wa azaba cikin al'umman sa wannan khatirin da yake zuwa masa sallallahu alaihi wasallama na tausayin wadannan da ma da yanda zai cece su to akan wannan ne
yake istighfari sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Wala tudana. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان الذين يختانون أنفسهم. كلاينت دينك يا سان باي دا غسكيا يا سان شي باي دا غسكيا amma ka zo kana ta jayayya kana neman hujjoji kana kokarin sai ka kare shi sai ka mai da shi mai gaskiya to wannan laifi zaka taru da shi cikin kha'inci ka zama kai ma kha'iri mai yawan girman laifi a wajen Allah subhanahu wataala anan Allah subhanahu wataala ya nuna mana imman adalcin addinin musulunci kuma har ga su waɗannan mutanen ƴaƴan Ubayrik din domin da a ce ka kaddara manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su gaskiya ya ba su gaskiya tun farko da suka zo koko ka kaddara lokacin da ƴan uwansu suka yadda cewa Yesu suka sata amma a rufa musu asiri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda ya rufa musu asiri me zai faru da su ko da a zahiri za su nuna sun yadda da addinin amma a karkashin kasa sun san cewa kawai to shikenan an yadda an ce eh to bari a rufa musu asirin to shikenan sun gane ashe addinin musulunci addini ne wanda yake taimakon mara gaskiya idan namu ne ya cutar da wanda ba shine mai gaskiya ba shi kuma a ka'idan addini shine wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu lalacewar mutane kasancewar mutane ba su kan daidai baya nufin ba za ku yi masa adalci ba wannan yana cikin manyan kurakuran da mutanen mu suke fadawa so da yawa suna wa masoyinsu ne adalci adalcin su kaman bid'a ce da suke zaben wa za su yi wa idan da zaka zo yanzu kan wani abu kana kare wani wanda ba addinin ku daya ba sai a fara tunanin ko dai wani makirci saboda kawai a wajen mutane dole ne wanda ba addinin ka daya ba da shi ka tuhume shi dole ne ka ya abin da zai zama cutarwa gare shi haka kuma a cikin da'irar addinin musuluncin ma an rarraba gidaje gurgurdan akidu na ba mu wata misali a baya ko can wani lokaci cikin karatun mu na Muwatta'ul Imam Malik ya jawo surutu to amma kasancewar magana ya jawo magana ba shi zai hana in mutum ya san gaskiya ne ya faɗe shi ba an yi wani abu a ƙasar nan December 2015 wasu mutane aka je manya da yara maza da mata aka yi ta harbe su sai da aka harbe ɗaruruwa a cikinsu ba labari ba ne a garinmu ne ni akwai video suna nan suna yawo yara suna murna suna jubilating mutanen gari suna zuwa suna zara zoben hannunsu suna latta a jonsu matattu matattu ana latta a jonsu ana zare abubuwan jikinsu kuma duk wanda yayi magana sai ai labeling din shi ko shi ma dan shi'a ne ko shi ma yana tilting shi adalci sunansa adalci ba ya da alaka da wa zaka yi wa adalci
abin da ayoyin nan suke koya mana kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadannan ayoyin yahudawa ne yake daurawa a saman musulmi saboda yahudawa ne ke da gaskiya yahudawa ne suke shari'a da musulmi Allah subhanahu wa ta'ala yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baiwa yahudawa gaskiya saboda su ne masu gaskiya wadannan musulman kha'inai ne munafukai ne kar ya ba su gaskiya sura ga gaskiya sunanta gaskiya ba ta da alaka da wane ne za ta amfana to amma saboda an riga an firgita mutane baka isa ka bude baki kai magana ba kana yin magana kai ma za a fara tuhuman ka za a fara zagin ka za a fara to ne tsoran irin wannan tuhuman da zagin sai ya shiru yana ji yana gani duk da zaluncin da aka yi to Allah yana amsa addu'an wanda aka cuta ya ce ka ji tsoran addu'an wanda aka cuta babu hijabi tsakaninta da Allah hasbunallahu wa ni'mal wakeel Allah ya gyara mana da haka yan uwa ya kamata mu zama masu tsayawa akan gaskiya koda akan kawunan mu koda akan iyayen mu koda akan makusantan mu mu zama muna tsaye tare da gaskiya ba tare da kula da za ta amfane mu ko za ta amfani fahimtar mu ko ba za ta amfane mu ba ba za ta amfani fahimtar mu ba kawai sunanta gaskiya a fada wa al'umma gaskiya sunansa adalci a tsaya tare da adalci wannan shine umurnin Allah subhanahu wataala wala tujadilani alladhina yahtanuna anfusahum kada ka tsaya kai ta kara masu kha'intan kansu inna allaha la yuhibbu man kana khawanan athima Allah subhanahu wa ta'ala baya san wanda yake kasancewa mai yawan kha'inci khawan anan mai yawan kha'inci malamai suka ce amma a na farko to Allah zai rufa mashi asiri kuma ya bashi daman tuba amma in kaga an kama shi asirin sa ya tono to ba ranan ya fara ba saboda ga yana hawanan Allah ya ce mai yawan kha'inci ba kha'inan ba da kha'inan aka ce ko kha'inci ɗaya yayi shikenan ya shiga amma hawan يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا يستخفون من الناس سنا قويا دقا متاني سنا كشن كشن قويا سنا كنانا مغنغنو ولا يستخفون سنا قويا وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول كما الله ينا تارد سؤالوكا تندسكي قانا سنا us suna shawaran abin da Allah bai yarda da shi ba wa kana Allahu bima ya'maluna muhita Allah yana kewaye da dukkan abin da suke aikatawa ta masani ne da dukkan abin da suke aikatawa ba za su yi aikata wani abu ba da sanin Allah ba na faɗa cewa dama su wannan dangin bishop din sun je suna ta meeting suna shawarwari akan ya za su yi su nema mashi dama har rashuwa sun yi tunani wal iyazu billah to Allah ya ce to suna neman buya daga mutane amma ba za su yi buya wa Allah ba amma abinda nake so mu maida hankali akai anan wajen shine in yubayituna ma la yarda min alqaw menene ma za yubayitu kulle yanda za a cutar da ba yahude ne fa
dan Allah mu kalla da nasuwa me suke kwana suna kullawa musulmai ne suke kwana suna kullar yanda za a cutar da bayahudi Allah ya ce abin da bai yarda da shi bane wannan abin saboda bayahudan yana da gaskiya su kuma ba su da gaskiya a cikin wannan nukta a cikin wannan matsalan bayahude fa da tajidanna ashaddan nasi adawata lil ladina amanu yahuda wal ladina ashraku amma duk da haka saboda haƙin su ne saboda suke da gaskiya anan wajen sai Allah subhanahu wataala ya ce abinda aka kwana ana kullawa akan su abinda Allah bai yarda da shi bane ma la yarda min al qawl sura kan uwa mu zama su adalci walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin mu zama masu adalci a cikin fadin mu mu zama masu adalci a cikin aikatawan mu ba tare da lura domin daga cikin abin da ke damun mu yanzu mafi girma wannan matsala wato abin da ya dami jama'a shine menene maslahan sa yake ciki ba menene gaskiya take ciki ko menene zai zama yardan Allah subhanahu wataala yake ciki ba a menene kawai zai yi sabin maslahar sa to zai tsaya tare da wannan abin zai mashi kalan da zai nuna cewa wannan abin shine daidai shine gaskiya ko a matsayin kasan mu muka lura abin da yake ba mu wahala ke mun dauka mu cutar da wanda ba addinin mu daya ba kaman jihadi ne inda zai zo ya jarabawa kana saman shi na promotion kai zaka bashi daman ya ci wannan jarabawan saboda ba addinin ku daya ba ko ba aqidan ku daya ba sai ka danne shi ka hana shi sai a ce ai kuma ana ma addini aiki ne ko ana wa sunna aiki ne wai a danna mutum mai haƙƙi a hana shi haƙƙin shi wai hidima ce ga sunna ko hidima ce ga addini wata sunnar wani addini saboda Allah da annabi to wannan abin ya cika al'ummar mu ko kuma mutumin da bai cancanta ba a daga shi a bashi bai cancanta ba kwata kwata a ce ai hidima ce ga addini ni da zato na in hidima kake so kai wa addini sai ka ahala shi sai ka cancantar da shi sai ka koma grassroots sai ka samar da nagartattun makarantu ka samar da nagartattun tsare-tsare da za su samar da nagartaccen mutumin da zai ta'ahul da cancantansa zuwa gobe ko jibi ba ka koma kai ta daga shi wai saboda shi naka ne saboda aqidan ku daya ko saboda addinin ku daya ko ma kila saboda masallacin ku daya a lokacin da kuma ka danna wani wanda yake shi kuma koma bayan haka wannan zalunci ne wannan Allah ba zai yarda da shi ba in dai Allah bai yarda da waɗannan ma musulmai su hada kai su cutar da bayahudi Allah ya ga mana ma la yarda min alqawl to Allah ba zai yarda ka cutar da wani in kana so kai adalci in kana so ka taimaki jama'anka je ka taimake su daga ƙasa je ka samar da yanda zaka ahala su kuma waye ce cikin al'umma ba wanda ya cancanta waye ce inda zaka bar abin kai nemo masu cancanta cikin al'umma ba za a samu ba dole sai ka zaɗi wani kuma daga lokacin da aka
jahannam yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ga man yastaghfuna minan nasi wa la yastaghfuna min Allah wa huwa ma'ahum id yubayyituna ma la yarda min al-qawli wa kana Allah bima ya'maluna muhita ha antum ha'ula'i Allah subhanahu wa ta'ala yace ku din nan ga kunan yana nufin su dangin su bishir din da suka zo suna ta kokarin su kare su kun dinga jayayya a gare su a kansu kuna kare su kuna kokarin sai an ba su abin da ba su cancanta ba a nan rayuwar duniya wanda ko mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun san kissan wacce ta yi sata ko ɗan uwanta suka zo suna kokarin a rufa mata asiri saboda afwan wanda ta karya taniyar wata ce ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai abin da ya halakar da al'umman da suka gabace mu shine idan babba yayi laifi ko wanda yake ana ji da shi ko dan wani waje sai a rufa mashi asiri saboda shi babba ne amma idan wanda ba dan kowa ba yayi laifi sai a hukunta shi wanda ba dan kowa ba ya hada da wanda ba addinin ku daya ba ya hada da wanda ba fahimtan ku daya ba ya hada da wanda ba garin ku daya ba ya hada diddai wanda ba ya da wani dalili na wani ruwan fuska wanda zai sa kai masa to yace ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya kun yi jayayya na kare su a nan rayuwar duniya fa man yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah wannan har yanzu kuma dai kalubale ne shi ma ga lauyoyi kalubale ne ga lauyoyi masu tsayawa akan marasu gaskiya su ta kare su na ji labari wan san gaskiyan shi ba an ce yanzu masu satan kudin gwamnati sun daina jin tsoron shari'ar Najeriya sun daina jin tsoron judiciary system din saboda abin da suka fahimta shine a shari'a ce kawai za a yi ta yi in dai suna da lauyoyi masu kyau to shikenan sai su saci kuɗi da yawa saboda yanda in an zo za a yi ta shari'an ko shekara nawa ne suna ba lauyoyi na ta kare su in ba za su iya bata alƙalin ba to aƙalla dai lauya za su dinga ba shi kuɗi shi kuma ya ta ƙarya yana husuma a kansu a nan rayuwar duniya ha antum haula ijad zaltum anhum fil hayatid dunya ya ta kare su aƙalla dai za su tsira da wani abu a ƙarshe Allah ranan tashin kiyama yace shi zai kara wani idan a yawma tarawna hata dhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadau kullu zati hamlin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaballahi shadid yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi Allah ya kare mu Allah ya sa mu zama muna cikin amintattun duniya da lahira. Ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamati am man yakunu alayhim wakila na'am. Wa man ya'mal من يعمل سوءا او يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما شي انشي بشير دين نان باين هاي wannan abin ya bayyana ayoyin sun sauka sun tona asirin sa sai ya kasa zama madina sai ya gudu makka yaje gidan wata
dadiro ma munafiki ne ko da yake madina bai taba zama musulmi munafiki ne illa dai kawai yana bayyana musulunci ne amma an ce daga cikin ayyukansa yana yawan rubuta waƙoƙi sai ya rika zuwa waƙoƙi na zagin musulunci da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na hijai gare su sai ya rika zuwa ya rika cewa kai kun ji wani kafiri abin da ya faɗa sai ya rika kawo waƙoƙin da sunan wai yana ruwaito waƙoƙin wasu kafirai ne dan su shiga kwakwalwar musulmi ina fatan mun fahimta kaga akalla dai maganar ta shiga kwakwalwar musulmi ai ta kawo mu mutane shi yasa idan kana so ka zauna lafiya da imaninka kai wa imaninka katanga da abin da zai kawo tashwishi a cikin sa ba wai dabara bane ka je kai ta jin karanta maganganun mulhidai da makiya Allah da makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai kana duba irin kuma hujjojin da aka kare musulunci muna yawan fadin kissan al-Imam Ahmad ibn Hanbal da aka ambata mashi Muhammad ibn al-Harith al-Muhasibi yace kai in Allah ku kala wannan suka ce ya imam mutumin da yake kare musulunci yake kaza yake yace ah ba shine wanda yake malahida raddi ba yake wa irin philosophers wanda ba su yadda da addini ba ba su yadda da Allah ba ba shine yake musu raddi ba suka ce eh ai raddi yake musu yana kawo hujjoji da sauransu yace ba sai ya kofe maganan da suke fadi sannan kuma ya kawo na raddin yayi raddi ba suka ce eh yace to ai shikenan ku tane shi in dai har zai zama yana yada maganganun su to akalla ya yada shubuhan a cikin al'ummar musulmi wannan mummunan fahimta ko yaya sai ya sauka yayi tasiri a cikin wasu masu raunin kwakwalwa masu raunin imani da raunin ilimi wancan rafa'a Allah ya rufa mashi asiri sai ya je gidan wani kafiri a Makka sata ba wanda ya ganshi Allah ne da yake ganin shi dai sai ya sauko da ginin garun gidan ya shiga ta ƙasa zai kutsa haka sai Allah ya sauko da garin gidan ya danne shi shikenan ya mutu gashi ya shigo an ganshi ya lallabo ya shigo rabin shi na cikin gidan kaga ba daman ya ce shi me ya kawo shi agwagwarsa ya biyo me ya kawo shi wannan wajen cikin dare to saboda kaga dan Allah ya faddaha shi sai ya faddaha muna laifin da yake kaiwa zuwa ga wani aw yazlim nafsahu ko ya cutar da kanshi laifin da yake takaita tsakanin bawa da Allah so kaga ya amal su'an wanda ya aikata wa wani mummuna aw yazlim nafsahu wanda yayi wani laifi wanda yake tsakanin shi da Allah bai wuce shi ya je zuwa ga wani ba misali ya amal su'an zina kaga laifi ne wanda yake wucewa zuwa ga wani sata laifi ne wanda yake wucewa zuwa ga wani aw yazlim nafsahu misali shan giya a kan kansa shi kansa kaga laifi ne wanda baya ta'addi baya kaiwa zuwa ga wani asalin sa ko dan mutun ya sha giya kansa kadai ya cutar bai cutar da kowa ba to saboda haka kuma ya amal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirullah sannan ya tubar wa Allah subhanahu wa ta'ala duk da fa waɗannan girman laifukan duk da abin da su bashir da su bishirin nan suka yi amma Allah yana buɗe musu kofar gafara yana buɗe musu kofar rahma idan dan za ku tuba ku zo Allah zai karbe ku yajidillahu ghafurur rahima zai sami Allah mai yawan gafara zai sami Allah mai yawan jinkai duk da ya aikata laifin duk da ya cutar da kan nasa duk da ya cutar da mutane din to amma idan ya tuba ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala to Allah subhanahu wataala mai yafewa ne Allah mai jinkai ne za mu dakata bar abun da ya rage ni lokaci domin tambayoyi mutum ne yake aurar da yarsa har sai ta gama jami'a alhali tana da masoya na aure har barna ya fara shiga tsakanin su wal iyazu billah kamar shi cikin laifi so da yawa iyaye
suna son su kiyaye wa aduniyan su amma ba su cika tuna kiyaye musu lahiran su a lokacin da suke kokarin kiyaye musu duniyan su kuma ba su cika tuna cewa irin zamanin da muke ciki da irin fitintunun da ke cikin zamanin wato mugriyat ban san ya zan wato abubuwan masu jan mutun zuwa ga saban Allah da suka yawa a zamanin da muke ciki shikenan kawai ai shi yana son yar sa baya son taje ta auri wani yaje ya cutar da ita yar sa sai ta yi aiki saboda haka bari ta gama jami'a ta yi masters ba laifi bane yarinya ta yi jami'a ta yi masters abin so ne ma idan zai amfani al'umma zai zama abin da zai zama gini da taimako a cikin ginin al'umma to amma kada ya zama ala hisabi addininta kada ya zama at the expense of addininta ya zama za a je a yi wannan ne kuma a tabar da addini to an yi ba a yi ba kenan Allah ubangije ya gara mana wani ya ce ina kasro ne a cikin jirgin kasa idan yayi kasro a cikin jirgi na magriba to ya bar isha in ya iso gida zai isha i cikakkiyar ta idan Allah ya nufa menene hukuncin musulmin da ke kira da jihadi a wannan zamani eto yana nufin kila ya da ilimi ya da alkhairi ya da sadaka taimakon mabukata da daukaka kalmar Allah da jihadin ma idan bukata domin shi jihadi na yaki shi abu ne ba wanda dole sai da gwamnati gwamnati ce take yi ba za ka ce kawai kawai a tashi a yaki ba gwamnati ba amma kuma kar a ce yayi control wanda muka sani na makami to shi ba a yin shi sai da gwamnati saman biyar gwamnati tabbatacciya ne shar'iyya to ita ce dan kamar yanda muka fadi dai jihadin nan fa ba wani abu bane kaman tsaro ne na ƙasa kaman yanda yanzu muke da Ministry of Defense muke da sojoji da sauran su shine exactly abinda ake nufi da jihadin idan an nufi daukaka kalmar Allah da shi ya ce menene hukuncin musulmin da yake da damar jihadi da dukiyarsa wajen daukar nauyin karatun yan uwa musulmi amma bai bayar ba to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani haƙƙi akan dukiya in ba zakka ba da haka bai kyauta ba amma ba za a ce ya aikata saban Allah ba abin da ya bayan ya fitar da zakkan da Allah ya fardanta masa ba ليس في المال حق سوى الزكاة وانا يأتي أكون بانش اللادة سكان وانا كي أزمي تكن زا ويا زا في دو ويا دو وانا كي أزمي تكن سوكي so كيلا أسامي بانش غربتان واتو كنزو تيانسو دنفان اللانسو da nisantan haramtattun abubuwansu da sauran makamantan wannan shi kuma wancan saukin hiya sadakatun tasaddaqallahu biha alai kuma abin da ba a sani ba ai shi wanda yake yi cikin saukin can da ake gan cikin sauki shi kuma yana da mugriyat sai Allah ya jarabce shi da mugriyat abubuwa kaman ta sarkin da yake kasa azumi ne saboda yawan kuyangu mata da sauransu ko shi kuma cikin ni'imar ne ta yawa sai yana kasa azumi saboda haka kowa da irin yanda Allah yake raba azzikin kai da wanda kai
imomi Allah bai bai hada ni'ima gaba daya ni'amur rububiyya bai rububiyya bai hada su gaba daya ya ba mutum daya in ya ba mutum wani sashi to zai kwaci zai karbe wani sashi kuma ya ba wani ba zai hada mu mutum duka minahur rububiyya minahur rububiyya ba dan bai wani rububiyya suna da bambanci da minahul uluhiyya wato baiwa irin na arziki lafiya najaba ban daya kwanciyan hankali da sauran makamantan wannan Allah baya hada mutum duka mutuwa ba suna neman oxygen babu shi da saboda haka Allah yake waɗannan ni'imomin ƙanana mafi girma kuma sai kaga mafi yawan irin waɗannan cututtukan Allah yana kare da yawa daga su masu rauni daga fadawa cikin su to haka dai minahur rububiyya su wannan yana tambaya akan bitcoin da tambayan tana da tsawo kuma ya halatta ko bai halatta shi irin wannan duka suna halatta ne kawai akan sharuɗa guda uku mafi muhimmancin sharuɗin shine gwamnati hukuma wanda idan da za a yi rikici za a koma gare ta ta ce ai wannan shine kaza idan ya zama ta yarda da wannan abin a matsayin kuɗi to shikenan ya zama kuɗi sannan kuma mai bayarwa da mai karɓa sun yarda sannan kuma yana da wani kima ko da yake a shi wannan kima din na famaniya a matsala ce da malamai suke ta maganganu da a cikin sa muhimmi dai kawai ya zama hukuma ta yarda hukuma kamar wanda take regulating ta yarda da wannan abin a matsayin kuɗi in ka lura kuɗin mu dinnan ma yanzu ai kawai takardu ne ba wani abu bane in hukuma masu kula da wanda suke da haƙƙin buga kuɗin in suka komo gobe suka ce wannan wanda suka rubuta wa 1000 sun ƙara 0.2 ya koma 100 shikenan ya koma 100 in mutum na bin ka bashin 100 irin ta ka bashi shi ita ka bashi shekaran jiya amma yau sai shikenan irin wancan dubun guda 100 ka bashi amma yau ita zai baka guda 1 wai ita ce 100 tunda hukuma ta ce ta ƙara 0.2 ta ce shine 100 da duk hoton da duk zanen da duk saboda mene saboda ita regulatory body din yanda ta tsara abin kenan wannan dai mun ma taba karatu mai tsawo akai amma dai karatun ya dan tsufa ya kai shekara 2 ko 3 kila so ina ganin ba laifi za a ƙara insha Allah in samu lokaci ya ce menene hukuncin waɗanda suka hada sallar isha da magriba a jirgin ƙasa kafin fatawan shek ta jiya afallawa amma salaf to ba zan iya cewa gaskiya sai sun rama sallah ba amma dai na san malamai da yawa za su ce sai sun rama amma dai ni ba zan iya cewa haka ba ya bani dama in yi tunani kafin ba da amsar wannan tambaya dan ibada ne ba abinda za a yi wasa da shi bane mutum ne yake da tafiya daga gwarin fa zuwa sulaja zai iya kasro a'a ba zai iya kasro ba gwarin fa da sulaja kan ma ai duk gine-gine gidaje duk sun haɗu ai in dai zai yi kasro to daga farkon gari zuwa ƙarshen gari za a yi kasro in ya kai masafatul kasri kuma a masafan ma ina jin bai kai masafatul kasri ba sannan kuma haɗuwan gidaje ma ya hana wannan yana tambayan hukuncin hada magriba da isha bayan gama ruwa bayan sallar magrib mata akwai wata matsala da wani yemin tambaya a kai ina ganin tana da muhimmanci kwarai kuma lokaci ya kure za a hakura da waɗannan zan ɗan yi ta'aliki a kan wannan matsalar tana da muhimmanci kwarai matsalar a wani bawan Allah ɗan uwanmu da muke kyautata wa zato kwarai da gaske mun san ba zai yi da mummunan niyya ba ba zai yi a kyakkyawan zaton mu da shi ya yi fatawa ko ya yi kira ga mutane cewa kada su yi zaɓe idan ba su sami zaman lafiya ba ba za su yi zaɓe ba wannan maganan an yi ta roƙon cewa mu ƙara haske a kai duk da an yi min tambaya kafin in san ya faɗa na faɗi matsayina to amma yanzu kuma bayan jin abin da ya faɗa ɗin zan ƙara bayani fahimta ce kawai a fahimta dalilan da ya faɗa
da suka sa ba za a yi zaben ba su ya kamata su sa a yi zaben dalilan cewa mun rasa kaza mun rasa kaza to idan kana ganin waɗanda suka hana maka wannan to ai shi zai sa ka fito kai zabe dan ka tube su ka kore su ka zabi wanda za su yi maka domin ko mun yi zabe ko ba mu yi zabe ba ranan 29 ga watan May 2023 sai an rantsar da wani shugaban kasa sai an rantsar da wani governor ko mun fito mun yi zabe ko ba mu fito mun yi zabe ba sai an rantsar da ƴan majalisa sai an rantsar da gwamnoni sai an rantsar da shugaban kasa saboda haka in ma mu ba mu zaba ba za a zaban mana in ba mu zaba ba za a zaban mana dole kuma sai an zaban mana ko ba mu zaba ba kuma dole wannan wanda aka zaban mana su za su juya mu su za su mulke mu shekara hudu masu zuwa ba mu da yanda za mu yi sai dai mu bar kasa saboda ashe babu lokacin da ya wajaba mu fito kwan mu da kwarkwatan mu mu yi zabe kaman ma irin wannan lokacin na'am kaman yanda muka fadi ina fahimta kwarai na mutumin da yace ba zai zabe ba ina fahimta kwarai saboda frustration din da ya samu the disappointment da ya samu so da kan yace ba zai zabe ba dan mun sanya muka shigo zukatan mu mun sanya muka shigo a baya wannan zamanin da wani irin fata muka zo wanda yake kuma na tabbata kafin talakan Nigeria ya ƙara komawa da irin wannan ruhin na kishi da san sai wani na tabbata in ya koma da wuri nan da shekara 20 kafin a ƙara samun talakawa su sai da ransu su tsaya akan wani mabda cewan sai wani ko me zai faru kamar yadda nace ko da za su rasa rayukansu ne sun yadda su rasa rayukansu don wannan wana to za a ƙarar da generation kafin a manta a dawo wannan yanayi to amma ɗan uwa ina roƙonmu don Allah mu dawo cikin hayyacinmu mu yi ma kanmu tunani abinda Bature ke ce ma critical thinking idan ba kai zaɓe ba idan ba kai zaɓe ba wa ka cuta idan muka ƙi zaɓe wa ya amfana don Allah kai wa kanka adalci ka amsa wa kanka wannan tambayar idan ka ƙi zaɓe to wa ka amfana da wannan ƙin zaɓen da kai idan ka ƙi zaɓe wa ka cutar da wannan ƙin zaɓen da kai ka zauna kai kadai ka yi tunani duk amsan da ka isa zuwa gare shi ka gina a kansa ka yi zaɓe ko ka ƙi zaɓe amma idan muka ga yanda wasu suke ruguguwan tabbatar da jama'ansu sun yi rijista na katin zaɓe a wannan lokacin yanzu alƙalumman jihohi da ƙananan hukumomi wanda suke da rijista suke canzawa wani irin canji ne ban tsoro daga shekara 8 zuwa yanzu yanda wasu suka tashi jama'ansu suke farkar da su su tashi kowa ya mallaki katin zaɓe to lallai akwai haɗari ƙwarai idan na ce maka kai ka koma ka kwanta ka bar waɗancan su zaɓa maka akwai haɗari tattare da wannan saboda dan Allah mu yi tunani matsalolinmu abin fahimta ne dalilan damuwanmu abin fahimta ne ba mamaki mu shiga cikin damuwa muna da gaskiya idan muka shiga cikin damuwa muna da gaskiya in muka yi fushi muka ce mun ki muna da gaskiya duka amma dai mu tuna wa zai cutu idan muka ki din shin kin zabenmu zai sa a ki rantsar da shugaban kasa ko a ki rantsar da governor ko a ki rantsar da dan majalisa kuma kin zabenmu zai sa nagartattu su sami dama
shi fa wanda dama sayan kure a yake yi wanda dama cin hanci yake bayarwa a wajen jami'an me ake cewa zabe da shari'a da menene da sauran su duka wannan abin da nake faɗi tabbatattun abubuwa ne ba kage bane shi dama yafi so ma karkai zabe shi yafi so karkai zabe wanda yake so kai zabe shine talakan da watan talakan dan takaran da banda qur'an ka baya da hanyar da zai iya isa zuwa ga wakiltarka saboda dan Allah ayi hakuri ayi hakuri wanda duk kake ganin azzalumi ne ka nemi katin zabe ka kore shi a 2023 wanda duk kake ganin mai gaskiya ne ka nemi katin zabe ka shigo da shi a 2023 Allah ya tauke ka ne ce wannan ijtihadi ne fahimta na ne kuma shi ma malamin da ya wancan fahimtan amini ne yardajje ne bana zaton ya gina akan sarrai ko kuma ya hidimtawa wata manufa mummuna amma maganar za ta iya taimakon waɗansu wanda bai niyyar ya taimake su da ita ba sallu ala nabiyil karim اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين